Assalamu alaikum. Alhamdulillah yau muna 20 ga watan Satumba, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yahuza da kuma Abubakar, wannan shi ne turarukanmu da muka yi muku wannan aiki da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yadda wannan ya samu kuɗi da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Insha Allahu sai ka samu kuɗi, ba kuɗi ne matsalarka ba, ina za ka je? Tsaya ka saurari jawabina insha Allahu. Tsaya ka saurari karatunmu insha Allahu na tasrifi da izinin Allah. Idan kana buƙatar aikinmu na tasrifi ko kana so ka koya da kanka ka yi da izinin Allah, ɗau nambata. In kai magana ta wannan layin ka ga ba amsa maka ba, kai magana da ɗayar da izinin Allah za ka samu amsa. Ɓangaren abin da ya shafi tasrifin kuɗi kake buƙata, kana buƙatar dukiya insha Allah, ko sirrin saukar da zinare ko aikin tasrifi ko kuma aikin da za ka samu kuɗi kai ka yi da kanka insha Allahu, ka samu kuɗi na tasrifi kamar yadda kake gani a wannan bidiyon da muka ɗora yanzu insha Allahu. Kai mana subscribing, kai mu sharing, kai mu liking, ka tura al'ummar musulmi domin su ma su amfana insha Allahu. Ka ɗauki number mu kai mana magana, za mu ba ka yi asalin yadda tasrifi yake insha Allah. Ba tasrifi na kauce hanya da za a buƙaci jini ko a buƙaci kai wani abu na kauce hanya ba, a'a. Tasrifi, asalin tasrifi na kun fayakunu. Kun san akwai tasrifi wanda ake kauce hanya, ake menene da sauransu. A'a, tasrifi na gaske, tasrifi daga taskar Allah da izinin Allah, tasarrafi na kuɗi wanda za ka samu maƙudan kuɗi da izinin Allah. Alhamdulillahi, kuma ina jin daɗi yanayin da nake ganin saƙonninku da kuma kiraye-kirayenku insha Allahu. Ina sauraron damuwoyinku, sannan in Allah ya hore min abin da zan magance muku wannan matsalar insha Allah, magance muku ita. Ko da an yaudare ka sau ɗaya, sau biyu, sau uku baka samu nasara akan tasrifi ba, ni ka zo sai na baka tabbaci akan tasrifi sannan ka yi. Wallahi da kanka sai ka ce na tabbatar da cewa kai mai aiki ne da gaske. Insha Allahu, da izinin Allah. Daga naku Sharif Umar Mahdi, ina muku fatan alkhairi da izinin Allah. Domin yawanci ido yana rufewa sai a ce miliyan 20 ko 10 ko 5 kake buƙata, ka turo da 20,000 ko 10,000 kaza. Ta yaya mutum zai ce maka zai fitar maka da wannan kuɗi sannan ya tambaye ka wannan kuɗi? Ta yaya ne hakan za ta faru? In idonka ya rufe kuma sai ka ɗauki kuɗi ka tura, sai a ce saura kaza, ita cewa saura kaza. A'a, ka zo mu nuna maka asalin tasrifi na kuɗi, yadda za ka samu kuɗi ko kai da kanka ko mai maka da izinin Allah subhanahu wataala. Ina muku fatan alkhairi, ina da kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Don Allah kada a mance da subscribing da sharing domin 'yan uwa musulmi su amfana da wannan jawabi nawa, saboda kada a cika, ko da ba za ka yi aiki a tare da ni ba, ka saurara insha Allahu. Gaba insha Allah za ka amfana da wannan maganganu nawa da izinin Allah, za ka amfana da shi, domin za ka ƙara kiyaye kanka daga fuskantar irin wannan. Ka kira mutum ta bidiyo call ku yi magana, ya tura maka da muryarsa ta voice ɗin da kuke magana da shi a WhatsApp, ka saurara ka ji a bidiyo ɗaya ce, sannan ka kira shi a waya ka saurari muryar shi ka ji ita ce a bidiyo. In dai ba waɗannan bane ba, to kar ka yarda da wannan mutumi, ba aikinsa bane, ba yaudarar ka zai yi. Bisalam, ina muku fatan alkhairi.